Auta MG Boy fitacce haka zalika kuma ingantaccen mawaƙi na harshen Hausa wanda ya daɗe yana fintinkau sannan kuma ya taka rawar gani fiye da kima da tunanin al'umma a wannan shekara tamu da muka ban kwana da ita wato 2022. Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani zazzafin shiri namu a yau. Kada ku manta, idan har ka kasance bako ko kuma farko a cikin wannan channel tamu, to muna masu roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar nan ta ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a shirye-shiryenmu da zarar mun daura ko kuma mun saka, za ka tsinci shirye-shiryenmu a notification ɗinka. Na fi tabbata da lalle zahiri Auta MG Boy ya kasance ɗaya daga cikin fitattu ingantattu haka zalika kuma mashirya waƙoƙi wanda suka daɗe suna taka rawar gani a fuska ta waƙa, sannan kuma da shirye-shirye na zubo zafafan waƙoƙi masu cike da burgewa a harshen Hausa. Na fi tabbata da lalle zahiri Auta MG Boy ya kasance matashi mai zafafan kalamai a baki, domin da zarar Auta MG Boy fa ya saki waƙa, za ka ji duniya tana rabubin jin salon waƙoƙinsa. Kada ku manta, Auta MG Boy ya kasance matashi ne wanda yana da lafazi masu cike da burgewa da abubuwa mamaki duk a cikin waƙoƙinsa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi, sai mu haɗa ku a shiri na gaba da yardar Allah mai kowa mai komai. Auta MG Boy fitacce haka zalika kuma ingantaccen mawaƙi na harshen Hausa wanda ya daɗe yana fintinkau sannan kuma ya taka rawar gani fiye da kima da tunanin al'umma a wannan shekara tamu da muka ban kwana da ita wato 2022. Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani zazzafin shiri namu a yau. Kada ku manta, idan har ka kasance bako ko kuma farko a cikin wannan channel tamu, to muna masu roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar nan ta ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a shirye-shiryenmu da zarar mun daura ko kuma mun saka, za ka tsinci shirye-shiryenmu a notification ɗinka. Na fi tabbata da lalle zahiri Auta MG Boy ya kasance ɗaya daga cikin fitattu ingantattu haka zalika kuma mashirya waƙoƙi wanda suka daɗe suna taka rawar gani a fuska ta waƙa, sannan kuma da shirye-shirye na zubo zafafan waƙoƙi masu cike da burgewa a harshen Hausa. Na fi tabbata da lalle zahiri Auta MG Boy ya kasance matashi mai zafafan kalamai a baki, domin da zarar Auta MG Boy fa ya saki waƙa, za ka ji duniya tana rabubin jin salon waƙoƙinsa. Kada ku manta, Auta MG Boy ya kasance matashi ne wanda yana da lafazi masu cike da burgewa da abubuwa mamaki duk a cikin waƙoƙinsa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi, sai mu haɗa ku a shiri na gaba da yardar Allah mai kowa mai komai. Auta MG Boy fitacce haka zalika kuma ingantaccen mawaƙi na harshen Hausa wanda ya daɗe yana fintinkau sannan kuma ya taka rawar gani fiye da kima da tunanin al'umma a wannan shekara tamu da muka ban kwana da ita wato 2022.